Labari da dumi sa masu sauraro, a yau za mu kawo muku cikakkun labaran kamar haka, inda jarumi Lawan Ahmad ya fito yana kan zagin Rahama Sadau. Duba da cewa da mu saka muku wannan cikakken bidiyon kamar haka. Mai sauraro, idan yau ne farkon ziyartanka wannan tashar namu mai albarka wato Nakaido TV, dan Allah za mu so da ku danna mana subscribing kana da alamar kararrawa, hakan ne yake ba mu dama isar da sako zuwa gare ku. Mun gode. So yake Allah baki goya ki so a rinka yi, ko me yake so a miki, uban me yake so a miki, to dan uwarki dan ubanki ki ki cigaba duk abin da zaki. Amma muna so mu san miki cewa muna doka, ko muna da oda, muna da kuma inda zamu ja layi. Baki sai ki kare mana wannan irin iskancin ba, ki ringa jawo mana masifa da bala'i, kina jawo mana zagi a gari. Mu ba mu aikata ba kuma ki ringa jawo mana masifa. Ki shiga taitayen ki, na rantse da girman Allah, ki shiga hankalin ki Rahama Sadau.